Sabida tsabar hanyar zalunci da wayannan shugabanni jihar mu ta Sokoto ba mu san wanda za mu zaɓa ba. La ilaha illallah yanzu na goro ba ma na masara ba na goro. Katin zaɓe ya kammala, katin zaɓe ya kammala, katin zaɓe ya kammala. Yaka. Barka dai baba. Barka da wani. Na wuni baba. Ka ƙara gashe ni. Na ji kana magana katin zaɓe. In ka ƙara wallahi zan ku dube ka. Katin zaɓen me? Ya ba zalunci a wannan jihar ta bar Sokoto. Kafin mu rabin da mu samu shugaba na gari. Tun shekara 8 baya. Ka zo kana maganar wani katin zaɓe? Ai baba an samu ci gaba na musamman. Wa'yancin shekara 8 da kun ji daɗin su. Da Ubangiji za su dawo. Wa mako ne zai dawo? Ai wa mako ɗane Ama Aliyu tamkar wa mako ne zai dawo. In gaya ma za a yi aiki za a buga aiki ciki da wajen jihar. Sannan ina ɗima mai da kuka ci baba wanda kuka ci in an ka sha ruwa an ka buɗin baki garkan mai girma sanatawa mako to za a dawo da shi area lungu saƙo wa'annan santoci duk za a dawo da su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan za a kawo muku ci gaba cikin jihar ku ta Sokoto za a inganta ta. Sannan akwai mai son matasa mai son farin cikin matasa Alhaji Jarma. Ni ko da san Jarma yaro. Ni ba za ka gaya mun sanin Jarma ba. Ai Jarma na nan bil haƙi cikin wannan tafiyar. Babu wasa ciki ba gudu ba ja da baya. Sannan ka sanato da Alhaji Nasiru Manjo. Alhaji Nasiru Manjo baba shi a hasken kofar Alu Jodi. In kana so ka ga Jarman Sokoto da ka ga Alhaji Nasiru Manjo an kammala an kai ƙari an kai intaha har ka sanato da baba Baffa. Alhaji Mustapha mai gona. Ka sana malci gare shi. Alherin da ya raba ni ma na amfana da shi saboda lokacin sa ake kira samu na zuwa gona. Masha Allah. Na yi mafarki jiya da dare na tashi da asuba neman koko da dare ne oho. Na yi mafarki ya ce ni da shi mu zo da mutane na ya ba mu kyamara. Ai wannan gehen kyamara Mustapha mai gona ba komai na ba aurensa. A gaya ma baban Baffa baban Hafsa Mustapha mai gona. Sannan akwai hasken Alu Jodi fa. Ka san hasken Alu Jodi ba? Alhaji Nasiru Manjo shi ya ce mu faɗi. Alhaji Nasiru Manjo in gaba. Shi nauyi ya ce a yi a faɗi. Alhaji Nasiru Manjo. Hasken Alu Jodi gaba ɗaya shi a hasken su. Gaba ɗaya shi a fitilar su. Mai raba alkhairi ba a magana Alhaji Nasiru Manjo. Kai shi a ƙarshe ɗaya tilo. To baba jam'iyyar APC nan bil haƙi lungu saƙo da sama har ƙasa sak. A samu daɗin talatonin jam'iyyar ta mu ta APC mai alamar share datti. Masha Allah. Da na ma kyauta ban da ko sisi. Ai wannan babu komai ba matsala. Allah yadda wannan jam'iyyar APC Ahmad Ali ya zan gwamna ba kwantar da hankalinka. Za mu ji daɗi shekara 8 ɗin da ba mu ji daɗi ba in Allah ya so za su dawo za a ji daɗi. Don waɗa ma jam'iyyar APC magana ta ƙare. Godiya ne kai baba. Godiya ne kai baba.